Bash ne fa. Wallahi komai na jos daban ne. Sai kawai kamar wani abin nan. Kuma wani bishiya kamar da AC a jiki. What? Kowa na duniya ya Allah ka bani. Ka roka Allah ka bani. Shi ma talaka da bai da shi. Bash ne fa. Bash ne fa. Maga disco da disco. Amma ina so na wani ne wallahi ko sisi wanda shi. Wallahi yau sai wuce. Wallahi wani kwanan jos ba. Kai, kane kuma yanzu ba na son tashi amma bari. Ma talaka da bai da shi Allah ka bani. If you know where. Dan mama. Disco ka ta hanya ko ba ya za mu yi magana ko ba ya. Dan mama. Disco. Sai gaban mato sa'in sani kaman kuɗi gaba. Ya sauki in gina gidana. Tsantuwa wallahi sai na ɗauka 10,000 ku bar ganin na same ku wallahi karawa zan yi da 30 din. Wallahi a tsakiyar ransa. To kayi wahala tun kankanta a girma to kana jin giyar kuɗi kana hauka to ka ce baka san iyaye. Bari ma na ware TV ɗina a cikin kankin ɗin nan. Su dai to me what? Wa'azi ku yi ma to yanzu na zo na roƙon ma rayuwa ta ne to me taimako. Taimaki mama na. Ga 30 ba 10,000. Ina wallahi ba zai yi ba. Mutum ma ba. Allah ka bani shi ma talaka da bai. Wallahi danawa zan yi na rantsi da Allah duk wanda ya ɗauka shi ya ci 10,000. Zaka ce ya Allah ka bani if you get money Oga zaka ce ya Allah ka bani mai taimako ya Allah ka bani. Ta tiyara ya wuya. Okay. Kai, mulata. Wallahi sai ka wallahi sai ka bar 10,000 na. 10,000 ne. Daga kun tangara karatun. Wallahi kai ka ɗauka mun. Wallahi ƙarya ne. Kai ka ɗauka. Ba 10,000 na. Kai kawai a yi ta tawa. Kawai daga kun tangara karatun. Wallahi ko ki dare mu je.